sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za mu yanzu daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai a farkon baiti na sa magagi mai ko'ina yanzu daga ta muka sa gaba domin sai na ambace shi komai zan zayyana awe mu kai za mu ka ƙara aminci da yin salati ga nabina yanzu daga ta muka sa gaba ka sa ahali har sahabu sun bi shi rasulina awe mu kai za mu domin daraja ta su ce muke roƙo rabbana yanzu daga ta muka sa gaba gaba dakta yayi awe ciyaman shi za mu yi yanzu daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai sabon haji ado turaki yanzu nake son fada awe mu kai za ya ce mai ɗau dakta mai farin jini kowa ya fada yanzu daga ta muka sa gaba domin kowa ya sani akwai gardi gungyada awe mu kai za mu ina mai neman karo da rago ko zai fada yanzu daga ta muka sa gaba kawai dakta tafi mu bi ka zaɓe kai za mu yanzu daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai mu je dakta inda rabbana komai za ka yi awe mu kai za mu komai za ka yi kai da gaske mun san baka lai yanzu daga ta muka sa gaba awe lokal gwamma dakta Usman shi za mu yi awe mu kai za mu yan mazaɓutan wadda suna faɗin kai ne za ka yanzu daga ta yi muka sa gaba a gayyar su ga dangare su o'o abin za a yi yanzu daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai Dr. Usman Umar halinka ya bayyana zahiri awe mu kai za mu kana son jama'ar cikin gari har da wajen gari yanzu daga ta muka sa gaba dukan jama'a gashi yanzu gunka suka yi ayari awe mu kai za mu shi yasa Haji Ado Turaki ya ce buga yanzu tambari daga ta muka sa gaba inda dai duk jama'ar awe suna dakta za su yanzu yi daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai duk mazaɓu na awe suna faɗin dakta za su yi awe mu kai za mu makon gijiwar sun fito suna dakta za su yi yanzu daga ta muka sa gaba na madaki sun faɗa kawai Usman za su yi awe mu kai za mu galadima wadda fasin bubin Umar za su yi yanzu daga ta muka sa gaba mazaɓar tunga suna faɗin dakta za su yanzu yi daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai mutanen rubuwar na ji suna dakta za su yi awe mu kai za mu mazaɓar wusa ma suna faɗin dakta za su yi yanzu daga ta muka sa gaba mazaɓar akiri ai sun bi duk dakta za su yi awe mu kai za mu na yankin azara sun ce kawai Usman za su yanzu daga yi ta muka sa gaba hakan je da jangar sun bi ɗan Umar za su yanzu yi daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai ina kwamar ɗan Aliyu Yusuf mai ayari yanzu daga ta muka sa gaba na sila gwamnatin Nasarawa fari awe mu kai za mu ana ta yaban gwamnatin ka sila zahiri yanzu daga ta muka sa gaba local government kwamishina turake abin fahari yanzu daga ta muka sa gaba community development chieftaincy affairs kai yanzu daga ta muka sa gaba awe mu kai za mu Dr. Usman Umar awe ciyaman kai za kai yan awe mu sai dakta Dr. Usman kai za kai muke so ka rike awe ciyaman ika yan awe mu sai dakta dakta Usman kai zami kai muke so ka rike awe ciyaman mun bika dakta Usman Umar dubun mutane sun bika yan awe mu sai dakta inda duk mun yi suna faɗin suna bin bayanka Dr. Usman kai za wani rabul tankwa na tunga ya faɗi sai
har da Adamu Dodo na sa cikin wakar taka. daga ta Usman kai zami har da nije mai martaba ina masan barka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka zan kira bawa duk ciyaman mai tsafta. yan awai mu sai daga ta Ka kira jama'a tafiyar ku kowa ya bita. daga ta Usman kai zami har da elders ma tafiyar ka su ma sun bita. yan awai mu sai daga ta har da Alhaji Usman Awe a tafiyar mai tsafta. daga ta Usman kai zami Abdulmumin na lura ya rike tafiyar taka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka dan maji azara na ga ya rike tafiyar taka. yan awai mu sai daga ta sai Sadiq Akiri ya fito yana bin bayanka. daga ta Usman kai zami har da Isa na dare da shi muke wannan harka. yan awai mu sai daga ta Abdulkadir na Awe ya ce da ni in maka barka. daga ta Usman kai zami kan sako tim kamfen da su muke wannan harka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka Amsa Ididi ya fito yana bin bayanka. yan awai mu sai daga ta har da MB Musa da shi muke wannan harka. daga ta Usman kai zami har da Alhaji Bili ya ce in ne maka san barka. yan awai mu sai daga ta mai gini na Awe ya fito yana bin bayanka. daga ta Usman kai zami sai ya rima Awe tafiyar ya ce sai san barka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka kawo sarkin tsafta ya ce da ni in maka barka. yan awai mu sai daga ta har da Ladan Haris ya ce yana bin bayanka. daga ta Usman kai zami Alhajin Naira ma ya ce yana bin tafiyarka. yan awai mu sai daga ta har da IBB ya fito yana bin bayanka. daga ta Usman kai zami har da Umar Babel ya ce da ni maka barka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka har da waitin ka kira biyu yayi maka barka. yan awai mu sai daga ta har da dadi na turaki ya fito yayi maka barka. daga ta Usman kai zami har da IBN ma Kamal shi ma ya bi ka. yan awai mu sai daga ta wurin fele ma ya ce yana bin bayanka. daga ta Usman kai zami har da Dr. Ahmad ya ce da ni maka barka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka har Amina Yusuf tira kina yin tafiyarka. yan awai mu sai daga ta har da First Lady na kira cikin wannan waka. daga ta Usman kai zami Salma Umar na ambace ta ba ta yin shakka. yan awai mu sai daga ta har Basira Tanko na tunga ita mata bika. daga ta Usman kai zami duk mutane na Awe suna ta yi maka san barka. yan awai mu sai daga ta Dabda Usman kai zami kai muke so ka rike awai ciyaman mun bi ka wakar da Haja